Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya ta a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar ko da yaushe muna kawo muku update akan abubuwa da yawa. So wannan update ɗin ya shafi waɗanda suke mining na Avive. So kamar yadda muke gani a kwana-kwanan nan ana ta minting na wannan Avive ɗin wanda ana samun NFT. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku step by step na yadda za ku yi minting, tun daga kan yadda za ku samu gas fee mai sauƙi kuma ba tare da kun sha wahala ba, har zuwa dai yadda za ku mallaki wannan NFT naku. So na farko abin da mutum ya kamata ya yi, ya fara zuwa wajen my profile. Bayan ka zo ka duba ainihin wajen da yake daidai nan, idan har ka tabbatar cewa baka sa username ba, to za ka zo wajen da aka nuna alamun setting. So bayan ka shiga za ka zo zuwa daidai nan sai ka editing. So bayan ka yi editing, sunanka zai hau ya kasance alphabet na farko small letter ne kamar da kuke gani. So kai tsaye bayan kun sa ainihin username ɗinku da farko ya zama small letter. So yanzu sai abu na gaba shine inda za ka je kuma ka yi creating na account ɗinka a cikin MetaMask. So don haka ga waɗanda ba su da MetaMask sai su je Play Store su ɗauko ta. Bayan sun ɗauko za su yi register da komai, za su yi copy wannan press recovery ɗin. Ka tabbatar ka ba wannan press recovery ɗin tsaro saboda shine ran wallet naka. So don haka bara mu je mu shiga cikin MetaMask domin ku ga yadda abin zai kasance. So kamar yadda kuke gani, bayan ka yi creating na MetaMask ya kawo ka daidai nan. So abu na gaba abin da za ka yi shine wannan za ka ga network ɗin na Ethereum network ne. So don haka za ka zo ka taɓa nan wajajen. Bayan ka taɓa za ka zo wajen da aka sa add network. Gashi nan inda aka sa add network. Bayan ka shiga kai tsaye zai kawo maka ainihin network na Ethereum Arbitrum a daidai nan kenan. Za ka gan shi dai shine kusan na biyu a daidai nan wajajen misali. So ni da ke na yi adding ɗin nawa shi yasa ya fita daga nan gurin. So don haka gashi nan inda ya zo ya a firing, gashi nan Arbitrum 1. So don haka sai ka zo ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai hau zuwa kan daidai nan, za ka ga network ɗin ya koma na Arbitrum 1. So kai tsaye za ka zo nan sai ka yi kwafi na wallet address naka. So bayan ka yi kwafi, abin da za ka yi sai ka tafi zuwa cikin Binance naka kamar yadda za ku gani yanzu. Bayan ka shigo Binance naka, ko da a ce kana da $1 ne ko $2, son samu dai a ce kana da $2 da shi ne za ka samu ka iya yi har ka yi withdrawal. So na farko bayan ka zo a ce kana da $2 za ka zo ka sai wannan Ethereum. So za ka zo ka shiga wajen da aka sa trade. So bayan ka shiga ga inda aka sa convert can daga sama, bayan ka shiga za ka ga ya kawo ka daidai nan wajajen. So na farko zai kasance USDT ɗinka ita ce a sama, sannan kuma daidai nan za ka zo ka zaɓi ETH, Ethereum kenan. So kai tsaye za ka sa misali in ma $1 ne, in $1.30 ne, so za ka sa misali sai ka zo kawai ka taɓa preview conversion. Gashi nan inda aka sa sai ka taɓa wajajen. So bayan ka taɓa wajajen gashi nan zai nuna ma zai ma conversion. So kai tsaye za ka taɓa convert. So gashi nan kamar da kuke gani yanzu na mai da wannan $1.3 ɗina ya koma Ethereum. So minimum na Ethereum ɗin da aka iya withdraw daga nan shine 0.008. So kaga nan kana buƙatar send guda ɗaya ya kai. So idan mutum zai son samu dai kai da $1.50 ko da 40 zai ishe ka. So bayan misali a ce ka yi, so za ka taɓa back to home. Gashi nan inda aka sa back to home. So za ka taɓa wajajen. So bayan ka taɓa sai ka je zuwa back, za ka zo cikin wajen spot naka, za ka ga ETH ɗinka gashi nan kamar yadda kuke gani. So yanzu sai mutum ya taɓa. Bayan ka taɓa za ka zo ka shiga wajen da aka sa withdrawal. So bayan ka shiga withdrawal za ka yi selecting na send via crypto. So za ka zo ka yi pasting na wannan wallet address da ka kwafo na Arbitrum naka. Bayan ka yi pasting sai ka zo ka yi selecting na network na Arbitrum. So gashi nan kamar yadda za ku gan shi, wannan shine Arbitrum gashi nan 1. So za ka taɓa shi sai ka zo ka sa adadin amount ɗin da za ka yi. So za ka ga kai tsaye za ka taɓa wajen withdrawal. So amma da ke bai kai wannan adadin ba, shi yasa ba zan yi withdraw ba. So don haka already na ma tura. Don haka yanzu bara mu shiga
zuwa yadda kuma ake minting bayan ka tura misali ETH ɗinka ya yi a firing a nan. So za ka ga ya yi a firing, don haka bara mu zo mu ji domin ku ga yadda ake yi. So za ka iya zuwa cikin Abive naka, za ka iya bi ta wannan site ɗin, ko kuma ka je ka yi Twitter nasu, ka je ka kwafo link ɗin da za ka yi amfani da shi wajen yin wannan minting ɗin. So yanzu kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi nan na taɓa. So idan ka taɓa zai kawo ka zuwa daidai nan, zai sa ka yi login. Ni da ke nan na yi login kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi login sannan zai zo ya sa ka saka username naka kamar yadda za ku gani gashi nan Hausa Forex, da shi nake amfani. So bayan nan kai tsaye kawai mutum zai taɓa mint. So zai kai ka zuwa nan, sai ka zaɓi MetaMask. Gashi nan kamar yadda kuke gani na zaɓi MetaMask. So gashi nan zan yi unlocking na wallet ɗin. So bayan ka yi unlocking zai kawo ka zuwa daidai nan, sai ka ɗan jira. So yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine MetaMask namu. Sannan hanyoyi da dama ake bi na yin wannan hanya. Bayan wannan za ka iya zuwa ka kwafo wannan link ɗin, ka zo ka shiga ta wajen browser nasu nan, sannan sai ka zo ka yi pasting. So don haka yanzu bara dai mu gama wannan ta ɓangaren wannan ta can da muka biyo. So bayan ya yi connecting zai sake dawo da ku zuwa cikin wannan site ɗin, za ku ga yana nuna authorize. So don haka kana buƙatar ka ɗan jira har ya gama wannan authorize ɗin. Don haka bara mu jira domin mu ga abin da zai kasance zuwa gaba. Kamar yadda kuke gani zai kawo ku waje kamar haka, kamar yadda za ku gani. So bayan ya kawo ku waje kamar haka, za ku ga gas fee ɗin da za su cira nan, ga maximum da dai sauransu. So kai tsaye za mu zo nan mu taɓa confirm. So bayan mun taɓa confirm gashi nan zai fara processing. Gashi nan congratulations, mint successful. So yanzu kamar yadda kuke gani mint ɗina yayi. So don haka za mu yi back yanzu. Bara mu yi back. Bara mu zo wajen NFT ɗinmu. So har yanzu dai bai ƙaraso ba tukunna. Bara mu shiga wajen import. So bara mu gani. So kai tsaye inda mutum zai shiga ya ga wannan NFT nashi, zai zo ya taɓa nan wajajen. So bayan ka taɓa za ka shiga wajen my profile. So kana taɓa wajen my profile za ka ga ya kawo ka zuwa daidai nan. So wannan shine NFT ɗin da na samu, wanda na yi minting nashi yanzu kenan. So gashi nan you have to complete the task of minting. So kai tsaye mutum zai zo ya taɓa claim. So yanzu gashi nan zan taɓa claim. So gashi nan na taɓa claim. So yanzu gashi nan event minting your Abive, gashi nan da dai sauransu. So na ƙara taɓa claim. Bara na sake approving. So kamar yadda kuke gani dai haka ake wannan abin nan ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi nan na yi claiming na wannan point ɗin shi ma. Gashi nan na samu guda 10. Yanzu bara na sake komawa cikin MetaMask ɗina domin ganin abubuwan da yake faruwa a ciki.